wannan kalma da kai ta isa amfani da shi a matsayin amincewa. So ne nake gaya maka irin wannan abu amma gashi ne yanzu sakacinka ya jawo mana. Juyi yana so ya shigar da ita ciki sai takunkumi ya yi masa shamaki, ita kuma ba ta iya waige da ankarewa sai tana juyayi. TMA Productions ke gabatar da shirin zaɓin Allah. Kudewa Allah zaki da biki musta wannan mummunan hanya da kika zaɓa a kanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zaman ka da nake shi ke tabbatar min ina cikin wannan duniya da ya zama min tamkar kuku a rayuwata. Labari ne da ke tafiya da kwaba. Manufar shirin ya so ta matuƙa sai ya kiya daga bisani yana tunanin makurɓa ɗaya da suka tsotsa tare ya ɗaura ta a taitayinta don baya daga masuwa. Zaɓin Allah shine shirin da ya sa na ciki hawaye kwalla da zuba. Dai muna zaman aure amma kamar ba shi yake ba. Zaɓi na ga Allah. Aure da daɗi ni dai daɗin sa ban jiya ba. Zaɓi na ga Sai kwamba nake da kwanci ban san kwanciyar hankali ba. Zaɓi na ga Allah. Barka zaɓi sauya min daina kuka. Zaɓi na ga Allah. Zaɓin Allah shine muke nema. Shiryawa Usman Mu'azu, ɗaukar nauyi Ali Gumzat, ba da umarni Aminu Saira. Ban san auren zai zama kan ba, na amince aka ɗaura. Na kasance ni da mijina a kuda yaushe sai dai tijara. Ban san ne matsalar ba, lalle ma in samu in gyara. Babu wannan wala a fuska, zuciya tana ta yin kuka. Allah shi ne zaɓi. Ya yi musu tsakani, ita kuwa tana ganin zaɓin da ta fara yi kamar da abin gani a yaba. Kash, ina da gani da haka, haƙuri mafi inganta irin zaɓin Allah. Lokaci ne wani da za mu bayyana mu duniya halin da muke ciki? Tun jiya ban samu na rinka ba har zuwa wannan lokaci. Shirin wasan kwaikwayo daga cikinsa hikima tana fita. Zaɓin ku ne 'yan kallo babu watsarwa, akwai jarumai ƙwararru na ƙure makurar bajinta. Sai shirin zaɓin Allah yana nan tafi. Kamfanin 620 da haɗin gwiwar Hassan Enterprises ke gabatar da 'yan uku. Ni haɗa ki da jikokina. Oho! Sadam ke baki haifa ba. Bari ta wata haihu a bakin ciki zaki shaƙe su ko? To ta Allah ba taki ba zai da. Ya akai? Baba ki baba ne ciki ne. A ce ni ne wannan aiki. Allah ya nace ka sabon Dan Allah ki bari ya rauta ki ya hakuri. Kika fitsari? Dan auta ne ke korafi yana kokawa kansa yayi zafi dan bai samu 'ya'ya ba, sai dai kuma ba a jima ba sai ga matan dan auta su biyu sun haifi 'yan uku bayan shekara 3 babu haihuwa, amma ba a nan take ba. Ya'ya guda uku. Ya kallo. ita ma uku. Uku. Nace ita uku ita ma uku. Trai. Ma'ana kowace uku kenan ko? Uku da uku. Yan uku ana cewa kishi na wajen mata, amma wannan kishin ya ƙare ne a wajen iyayen matan. Don kuwa a lokacin wankan jego an hau sama an faɗo, an yi fito na fito da kallon hadarin kaji, an tada ƙura, murna kuwa ta koma ciki. Yan uku. Ya sa ki ba kishi ya aiki. Ka rike miki har guda uku. Me ka ci gurin jikoki na? Ko zuwa kika ki kashe su ko ki ce ya ba musu wani abu? Mama dan da zan yi shanya. Ya zan yi mai shanya ta. Dan Allah. Ya fara san kamin ka Allah da ka ci mu. Ai ni kashe shi ya da kika bar shi ba inda ita zan kwashe zan kwashe na naushe miki dan ko ne. Allah dan Allah ko ya hakuri to ni da wani da wani da ko kuma da ku ko wace da mu ta ki barka. Ba ka karanta ba? Na karanta. Ko ta shi ka Da ka ai wanda sabon leta aka mu da ka mata leta da ku shiga bala'i. Wani mata biyu. Ya uku ga uku. Ga shi ga uku.
fa'idantar da ku da ɗaukar ɗimbin darasi. Saura da me, ku biyo mu ku sha kallo. 'Yan uku. لا والله. ايوه صاحبنا. ايوه ما في مشكلة والله بعدين والله. ايوه السلام عليكم. ايوه sannan ya gida ya aiki wallahi sai na ji wani abu mai daɗi a waya ke naji da na ɗan kasa kunne na yana ji ana min aina ila aina ana ta da'abu ila al-ma'i waye din na to dan gurin kawai na rike shi ne na ji abun da daɗi dan Allah da kike da fat kike yin waya ina so in je garin ina so in mu'amala da mutan garin in ga menene garin saboda na ji gaba ɗaya ba irin yaran mu bane ba irin Hausa mu bane ba irin tok din mu bane ba shi yasa nake so in je in yi magarin kallon ƙurilla. Ana ga wannan mugunci makaranta ma kuke zuwa. Ai ne da aka an haife ni a Freedom Radio. Da aka haife ni a Freedom Radio sai da za a yanka mini rago sai aka fasa sai aka yanka mini cakwaikwaiwa. Da aka yanka mini cakwaikwaiwa sannan kuma aka yaye ni. Sai za inda aka yaye ni a gidan ururu ba wai ururu abin da kai wannan abin mai magana. Aka yaye ni a gidan wannan abin mai magana akun kuturu. Ai ana ga ita ta bani nono. Haba. Allah. Gidan ku akwai kayan abin nan a gidan. Mu kawai kauyawa ne. Ai a gidan ne akwai abin nan. Yanzu da Allah wani hanzari ba tura da gudu ba. Wallahi ina. Ka shirye ji gudu kai. Ina. Kana so na? Amma gaskiya ka zo mun da class. In je Dubai, in je Egypt, in je Saudiya, in je Cairo, in je Roman ka ce kana so na. Haba. To menene?
Kairo din za ki aura ko da bai din za ki aura? Ni fa za ki aura. Gaskiya ka ban washi na azama irin rahan nan ne dai mu haɗe ni hai mu wuce. Ya za ki sani ai. Dan da ce ki shirin kake wani ke je Dubai ke je Cairo. Ba ta da ce. Zo ma waya tattara kara. Abin ya gagara dubi inda ya hautsina su. Kai, Allah siriya. Allah ya sauya. Abin da nake ciki? Insha Allah. Umma ne. Umma. Allah. Ni da rera wayo. Ni ma ai babata tana da hannu, tana da awakai, tana da gonaki. Kuma duk garin nan ba wanda ya kai ka kuɗi ai na an sani. Kin ce ma ne an mai mana da ida tura a hade ko? Insha Allah. To a za ta rena mana hankali dan tana yin larabci, tana yin magana da larabci, tana yin waya, tana cewa wa hadal qururul wa isna salasa arab. Awa arbi awa ne kaman magana menene? Wanda ya je. Alquran bare wai kira da rara mutane hankali. To tafiya dai ko? Kwantar da hankalinka. In Allah ya so ya da kai ma sai ka je ka jiyo. Duk abin duk bakin cikin mai bakin ciki sai dai ya faɗi mutu. Alhamdulillahi Allah zai rufe asiri sai ka je. Na ga jaraba haka kawai sitara za ta ɗaga min hankalin yaro. To shi kenan ni kuwa sai na yi maganin abin alfarma annabi kuwa. Ija. Kuma wai ma bai zo ma ya haɗa karan ba. Ni ya tsaya yi muku. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Anu alaikum salam. Malam. Ashe ke ce? Ya gida? Lafiya lau. Ya jama'a? Alhamdulillah. Lafiya ne? Lafiya kalau. To. Ka san menene? Zuwa lafiya to ba lafiya ba amma dai lafiya ce. Zuwa ne tunda kai ne na kusa da ni. To. Naka cewar ya dace in zo in same ka. To. Ka wuce gaba Allah ya shige mana gaba. Ka je ka duk gonakin da nake da su ka kama gaba daya tunda mahaifin yaron nan ya mutu. Haba hajiya Allah ya ji kan marigayi da yana da rai yaushe zaki haka hajiya yanzu a ce ki tarkata kina gafa a nan garin fa Alhaji Abdullahi dan kuma inda ya tafi daga garin nan har yanzu ba a san ina yi ba bata yi kudi yayi sama yi ba a sani ba yana nan fa da ran shi da lafiyar shi to ya dawo mana to me zai zo ya maka ka gani a tattara su gaba ɗaya a siyar ya kama hanya zai tafiya ne zan sai da komai in biya mai ya kama hanya ya tafi so nake ya tafi wancan garin ya je ya jiyo larabci ba shure yaro ya je Dubai in ya je ya bata fa kan baki mance karatu fa zai yi bayan kudin zai ringa fitarwa fa ya karatu har kudin sarare ya na ce maka kake mun wani zance so nake kawai ya tafi ya je ya jiyo larabci to yanzu larabci kudi ne fa hajiya to shikenan ni dai kam dan nan guda ɗaya Allah ya bani kuma daga shi ba ni da wani ko to in Allah ya so ya duk abin da nake da shi sai na bashi gaba ɗaya zan siyar hatta gidan da nake ciki in tabbatar maka da wannan Allah ya so ya in ta kama shi ma zai tafi hajiya gidan me amfanin kana da shi to amma ka ƙara duka ai in yi kankat ranar abin nan an biyan bukata aka ce rai ba a bakin komai alhamdulillah a'a aka kawai hajiya ni fa hajiya na ta gida kuma kisan shi gida shi kisa da kansa kisan kuma gida kala kala ne akwai gidan kasa akwai gidan mutu ke gona gidan gidan kasa ne gidan kasa ne ba kuma duba shi sai na gani to amma na yi wannan gida kuɗi to amma kuɗin gidan ne hawa uku yawwa magana ɗaya dai nake so dan Allah da annabi da Allah kuma da gaggawa nake son kuɗin nan dan Allah sai na bullo ki da bayan sallar magariba za mu zo da shi Allah to Allah ya kai mu na gani kamar ya gani sai Allah kai mu to na gode lafiya sai an jima karfa kai abin nan a zan shigo wallahi to na gode tafiya da he matsowa take yi ya bari Qur'an yabba alhamdulillah barka dai na gida ka ce na yi sa'a imana ina nan na yan hantsi na ji an ce da la'asar za ku tashi imana to ni saurin da nake yanzu in same ka
Allah sarki. Allah kwa. Yau ga dare. Ya gari. Lafiya lau. Madalla na da ce ka gama shirye-shirye. Yi mara duk mun yi da komai kawai. Tira ake yi lokaci ya yi. Wato abin da yake tafa da ni. Dama zan baka sautu ne sako zan baka. Na me? Abin da zaka so min a can. Gadar. Ka ce kada zo kai ma'amala da kayan can. Ai ina so in yi ma'amala da kayan can. To me kake so? Yanzu abin sautin da zan baka haƙori zaka siyo min. Haƙori zaka siyo min. Ai kai ba kai da mai sai da haƙorin mu balanta maka auna. Ai zaki ne tunani ne ko kamar na iya samu. Haƙori zaka siyo min yan galla guda biyu. Don ka san raƙumi ma ana sa masa haƙori maka yanzu ka ya iya samun size ɗin mouse ɗinka. To a na raƙumin aka samu naka balanta mana. Dare zango. Haƙori biyu zaka siyo min. Kuma na da hanci akwai irin abincin can. Akwai yabba taliyar cikin roba. Za ka siyo min taliyar cikin roba. Na da hanci taliyar ba yana da ka'idodi. A talabijin ka gani? A talabijin na gani. In kana jin yunwa sai dai ka zuba shi a ruwan zafi. Kana zuba a ruwan zafi wannan ruwan nan shi za ka sha ya ƙoshe da kai. Taliya ita ba za a ci ba kenan. Ita ba a cinta. Wato ita wani sinadari ne wanda zai sa roman kosar da ai roman ma kadai kosar da mutum yake. Kai wannan labarin wata a gidan uban waka ga wacce. Na ce maka a satilan na gani a gidan kwallo. Ka san aka tafi irin halftime. Aka tafi halftime ana sa talloli. Farko ana nuno taliyar roban nan ga ba sai ka tura suna warwasu. Kai Allah ka tsaye da ba da yi mata cin alaɗi da uwan mai ƙarya. Kwarai kuwa za ka siyo min roba. To zan baka kuɗin. Da saka kilo yawa. Zan baka kuɗin. Saka ta ja kilo. Ko aljihu ne za ka koma. Ko aljihu. Ko aljihu na. Ko a hula za ka sako shi. Ai ba girma ne da shi. Don wasu ba da suka je kaya suka dinga sakowa a jikinsu kan kilo yawa. Na ji ma an ce wani da gana mago ya tafi. Wani bayan ya saka kot din ne dai saka kaya san kai 60. Yawwa barin baka. Gaya maka akwai wasu mata biyu masu ma. Suka dinga saka wannan ta saka doguwar riga ta saka wata. Ta zama ga ta tsigigi amma ta zama funkumemiya. Sannan shi ma. Ka ce mai katifa ta su. Imana kaza akwai daraktoci a can shi kaza daraktan shi ma. Shi ma aka masa da sunuka yake. Wai kamar nawa zan bada. Amma shi ma isaka ya tsora kwat. A to ai saboda ya kauri. Amma ni ka san kuɗin da nake so. Sai fa dirham. Me? Dirham. Ko shi ma kuɗi ne? Shi kuɗi ne. Ai na ga same shi. Sai da ka tafi wafa can binni. Ka tafi wafa can binni. Ai kawai tun da kai za ka tafi filin jirgi. Na dace akwai yan canji a can sai in baka. Sai maka oba. Koye ne ka taho da masu baro ko kuma masu akori kura ka loda kuɗin da za an je can aka yi canjin. Na samu ɗaya jakata na saka. Dan auta. Wata zai rika jaye. Auta fiki. Dan auta ba jirgin sama ne ce za ka so ba. Ka kore maka ka sai da taliya. Taliya ko na da kata kuɗi buhu guda. To ni ba ɗan kuɗin kasar nan ba. Yanzu abin da za a yi mu tashi kare ka ni ka nuna min inda ake canjin nan. Sai canza sai baka. Dirham ko? Dirham. Yawa. Ai dirham. Yawa. Kamar ka ta diro. Kamar ka cibo. Dirham. Ya tarare. Ai ba da ne sai da ke da ku. Lama lakum. Kuma na kai ba wanda ya goji kai da ku. Lama lakum. Allahu akbar. Ka ga tare muke da Salamu alaikum. ya gida ya gari masha Allah masha Allah masha Allah ko ba haka bane kuma ka san abin da yasa ina da sautu ba ma sautu ba ta malam Bahaushe ina da sautin duka ina da sautin ka san an ce sautu to ɗaya kenan an ce kuma sautin duka barkatai kenan barkatai to abin da yasa na zo gurin ka kaga za ka je Dubai
lakawa da ka je Dubai za ka haɗu da larabawa barkatai barkatai za ku yi sabo da larabawa barkatai za ku zauna da larabawa barkatai za ka ci kayan larabawa barkatai to shi isa na zo gurinka abinda isa na zo gurinka ba zan tara maka sako barkatai da yawa ba amma zan tara maka kaman guda 3 zuwa 2 abinda izo kan ɗaya sai mulgina ne kan 5 yawa ko kwadai na farko za ka sawo min kazar Dubai ta gwangwani ko kuma kazar gwangwani kaza dai wacce ake irin wacce in ka kawo min kazar Dubai an ce ana shuka ba sai na shuka ta a gona ta da ta tsiro sai kwazon ringa ɗiba kurin kwazon ringa ɗiba ka ce ka samu wannan ko shi zan yi oda ina ce Allah fa sai kuma ka sawo min raƙumin da bai irin na gwangwani an ce a dafa ike dugo da da ake da bude da ake tunza sa za ka samu mu da kwana 60 karati da irin sa za ka samu yawwa sai kuma ka samu min takalmi irin na Dubai domin an ce takalmin Dubai idan ka zo da guda daya in kun kai ku 40 a gidan ku in za ku biki sai dai ka sa kai lodi sai kowa ya dafe kudin sai a ga kuwa to ka ji abin da ya sake to shikenan babu matsala dan Allah a gafarce mu ba komai Allah ya kaddara ta do mu kawo ba an kasa za mu babare ko mu ce mun ga kura mu haye abu ne da ake takararin samaniya Allah sai ko ba gaskiya ba saboda makalewa a hado saboda makalewa hado da Allah ya bada addu'a shikenan Allah ya kaddara saduwar mu kar ka tsare mun hanci kar ka tsare mun hanci dan girman ubanka kar ka karya mun hanci kar ka tafi da bai ka bani da balka takalmanka Allah ya kaddara saduwar mu ka kwalbado mu majina ai ka kwalbado mu majina mai mugunya nan ka zubo mu shikenan Allah ya kaddara saduwar mu dan iska sai no in baki ke wala ba kisa sai da mi ga abun alfahari ne a gurin mu gaskiya ne Allah ko wannan ranar ba za mu manta da shi ba kuwa ba wanda ya taba dallaka daga nan ya tafi rege ko rege ba wanda ya taba zuwa babin bana sai ƙarya a ƙauye duk wani sabon kare ta nan suke kware da gaske sai dai ka kare ƙarya ka kare wankanka da shafa manka nan ƙauye ko ma ka dallaka amma daga nan zuwa rege ranar farin ciki ne saboda a tarihin garin nan kai amma zagiyar ƙauyukan nan ba a taba samun yaro ya tashi daga ƙauye kamar wannan ya tafi kasar Larabawa ba sai a nan garin to ko rege ba wanda ya taba zuwa idan ka nan da rege in ka ga mutum ya fita nan da nan to ɗibin ruwa za shi dan nake ɗibin ruwa za shi gaskiya ne kogi za shi to sakon kenan da zaka taho mana da shi kar ka manta da sako na ne Allah ya magana sako na kar ka manta shi haka ne sikirat muka da sikirat ina sikirat na ta asirrance dan nake so ka so min saboda ba na so ci gaba da amfani da wannan to akwai wani sanda mai original kenan wanda kawai sai dai ka ji makata ta rike ma hannu kana san ko kuma shi dai ringa dogarawa yana gaba ina musu a baya in ya mure suna ce masa ugwai ugwai sai kuma ta ugwai kuma ta wanda zai dinga jan kansa da kansa sai dai dinga motsa bakin ina lazimi to Allah ya sa kai ya ja kilo mai kula kenan tarbi mai kula ya ka so masa mai kula ne kilo wani ne ran da kilo to wani ne ya dinga zama da kayan da zai da ya da kilo ka so mu mai kadina ta autare ka karɓa Allah ka tare da duwa ba wa Allah ka tare da duwa ba wa ne kun ka yi Allah ka tare da yi auta wannan ta ne to ai ka ji kai tsiyar ka Allah ka tare da duwa mu haka samun gaske wallahi wai na da ka so mu an yi ya feshe ni wallahi ta dai ya feshe na manta feshin karshe mun ya mun feshin karshe wallahi ta dai ya feshe maga amma kau a baga tare nan bangaren kai kana ji na kai
kai ba a neman kuɗi da hauka. Abinda nake so da kai, kaga garin nan ba fa Najeriya ba ce. a ba Najeriya shine kasar ka inda zaka sake kai abinda kake so. Rashin kunya baka nan. Ibrahim ba zama Allah ya tafiya da wajen ba zaman mana alƙur'ani ka ba zaman mana ai duniya ce ta ishe ka riga da wani. na ba zama Da sha ne kai wawulo gafo. Yaya za a yi ka zo neman kuɗi ka buge da yawace haka ake yin lamarin duniya. Kai nan garin da kake gani komai ka gani a nan kuɗi ne, numfashin kama da kake yi kuɗi ne. Me kenan? na more To ka more ko? To shi kenan za su kuwa ɗora ka a jirgin kaya su mai da kai. In zuwa haka ko ka ji ko kakka ji banda ma shawara zan baka. Tun da ka zo sana'a to ka tsaya kai sana'a. Ka gane ai? Idan kuma ka ƙi ji wallahi duniya ce ta ishe ka riga da wani. Iya gaskiyar da zan gaya maka kenan. Ne ma magana kana kallon wani waje sakaran banza sakaran wofi. Magana nake ma baka ji na kwada ma mai. Allah mutum Waye mutum din? to aljan Kai? Ni aljani? to kai an ce ma mutum ka ce wani abu an ce aljan ka kuma yi wa mutane lenin waya wata mata na gani da ɗanta ta Waye ke rera ma wayo? Ina ruwanka da mata da ɗanta? Ina ruwanka da mata da ɗanta? ni ma Kan shi. na ruwan alfar'an arkan da zan tafi Ina za ka? hoto ake ɗauka don jin ɗauka Za ka je ka ɗau hoto ƙarya kake ba kai sama dawo. alfar'an ba To shi kenan je ka. Je ka. Ka dawo ba. Wannan yaro kai jama'a. haba baka san nan garin kwamfuta sai ta dinga kwakulo mutum ba alkur'an na ganta alkur'an jikin ta ya gaya mata ni dai alkur'an ba zan bar garin da ba san Allah billahi sai ka tafi garin nan alkur'an ne ba inda zani Allah ba inda zani na rasa da Allah ba inda zani zo da garin da wani gun daga kai na Allah Allah wallahi na ka kai na ka wallahi Allah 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 da Allah
bari kashe ka bari kashe ka wallahi kai baka san wasa ba wai wai garan kashe ka kaga rabar nan to wallahi tallahi mutuwa ce na mutuwa ce ta sa alƙur'an ba zan bari ba malam kawai ka ware in za ka ware kawai ka ware in za ka ware za ka zo ka rana mutane hankali ka ce wani tafi alƙur'an ba inda ni nan gani nan bari wallahi ni garin nan iyayena ma alƙur'an ya dai su haƙura da ni bare kai shi kenan daga an bare shi kalar shi daban ke fita amsa da tambaya daga babban kamfani gwarzo a karni iri daban-daban kararrafe enterprises sabon shirin su kuke kalla mai gwada rainin maraini kowane gauta shirin da annisani ya yi awo daidai da kwarin kirjin namijin doki tafiyayye kudan gani kaɗan kan fito ko uku ne ba har yau ko uku ne duk wanda na saka a cikin sai ta yi yadda ni kuma ba yadda a kaina yau zan sake ki ko ba za a daura mun aure kina gida ban sake ki ba za a daura mun aure kai ka isa in ce zan ɗauki hukunci a kanta ka ce za ka nan idan kai da kace za ka ɗauki wannan hannun ka taɓa shi wallahi sai mun ma dukan tsaye a nan wurin da ni da shi bari in gaya ma idan ka ce za ka daki mahaifiyarka ko ka ce za ka daki mahaifiyarmu wallahi ni zan sai faɗa duniyan nan susar jaki ce duk abin da kai sai amma nufin shirin ga matan aure guda uku a gida ɗaya biyunsu duka na da samun haihuwa a kowane nau'i ɗaya amaryar sun mata tambarin juya ta yi girgizar gumi da sharcewa daga su har 'ya'yan da suka haifa sun sa ta a gaba ku gane shirin da irin wannan siffa ni ne wanka ni na haife ka ka cire hannu za ka mara matar da na aure na rantse ma da Allah ba zan yi kafara ba abinda na kudura a cikin zuciyata wallahi duk wanda na fita kansa sai ransa ya ɓaci kowane gauta ja ne in ji 'yan magana shirin kowane gauta turjiya ce mai tada turbaya ita kuwa wannan ta yayyafa ruwa ƙurar ta yi ƙasa a nasu da to sharrinsu za ya haifar mata da jefe-jefen mutan gari da makota ko yaya ta fita daga cikin rundunar kuraye shiri ne na gani na faɗa ku nemi shirin kowane gauta shine tallansa daga rahotunan akwatunan kallon ce ba ke ba ita ba na hana ku hulɗa tare da gora da ƙwarya duk ƴaƴan daban kowane gauta shiryawa nura husaini ɗaukar nauyi nasiru salisu tararrafe bata umarni suleiman alaban kuɗi haka daga yau karka ƙara tunani na a matsayin kamar da na kankare na aske tunani na a matsayin kai na kowane gauta mai barin makauniya dama da hauni kar ku yarda ya bayyana ya gabatar ya wuce ya bar ku kowane gauta na fitowa ya ce 4,000 a kwana biyu sabai ta sadaka bisa bisa a Lagos tsoho ne ba makanta ba ba kama mutum ka ne ba ba shan inda ba kamar da ya kamar ka inda obesere wasu àyìnlẹ gbogbo ló ń bọ wọnọnọ. rututu salatu wallahi ne báwo ni sọ̀rọ̀ àwọn ṣe ilé ìdókòjò ni láì Muhammadu Kọ́láwọlé àwọn àjẹyẹdẹ ìlọrin kì í gbọ̀kọ̀lá wọlé wọlé lálálá láìla àìlàláwò orílẹ̀-èdè Muhammadu báwo rí bá.
duniya ta yi masakin kunu ce. Kana kuma a mafi yawan lokuta zaka ji Hausawa suna faɗin cewa inda wani rawa aka bashi kuɗi har ma aka hada da son barka, wani kuwa idan ya tasa rawa babu abin da zai samu tukuicinsa sai na shafi. Gogayen naku ɗan auta da Aribaba sun samu labarin yadda gayu ke fantamawa a birnin Lagos, yadda ake juya naira, yadda ake cin duniya da hannun dama, waɗansu ma da hannun hagu suke cin duniyar. Abin da ya zaburantar da su suka yanke shawara ya kamata su je su yi rayuwar birnin na Lagos domin a dama da su a cikin filin nan mai suna Bakin Lagos. Bakin Lagos ko shakka babu dan auta da Aribaba sun tattare nasu suka tari gaban gabarin dimfarar birnin na Lagos, suna masu hangen dala ba shiga birnin Kano ba. Turkashi ga gogaye birnin na Lagos a yayin da suka dira da tsananin buri, shauki da kokarin ganin cewa su ma sai sun daga tuta. Nan take kuwa suka shiga safa da marawar ganin ba a basu a baya ba, suka yi ta gararan ba da faɗi tashi iri-iri. Rayuwa ta yi tsami komai da malmale musu, sannan daga bisani suka so mu hangen cewa ashe dai shayi da suke gani ruwa ne. Sai dai kuma ban sani ba shin da kafar dama suka shiga Lagos ko da kafar hagu. Sai kun kalla Bakin Lagos. Allah kuwa wallahi lillahi ba zan kara ba. Ai ya dora ba har abada kana kuka na da rarrashin ka. Kai hawa yanka wallahi da ababa ai in ba ganganci baka ce zaka je Lagos. Na farko dai kai akwai illoli guda biyu zuwa uku. Haka nan masu kallo irina na san ba za a bar ku a baya ba wajen neman fim din Bakin Lagos domin ku ga cikakkiyar wainar da waɗannan yan gangan din suke toyawa a birnin da babu mai jin kan wani, sannan gari da ake wa kira da kowa tasa ta fishe shi. To wai shin da dan auta da Aribaba tasu ko tana fishe su? Amsan wannan da ma sauran ire-iren haka na cikin wannan fim mai suna Bakin Lagos. Wutar halilullahi sai sanyi da kai an fadda Yusuf ya domin ka. Ayuba ya yi kira da arkutar ciki aka ba ki sauki nan da nan domin ka. Wanda ya shirya shirin Jazuli Labaran Gwale, wanda kuma ya bada umarnin shirin Kamar Umar Jalo. Bakin Lagos ku ne muna ku sha kallo yana nan tafe. na ta kafata mi salamu alaikum ayyuha rijal min sa'i salamu alaikum wa alaikum halal alhamdulillah alhamdulillah salamu alaikum salamu alaikum ikon Allah wannan kuma ya kenan autan da bai tumatir ne tumatirin da dole ni ba ta tafiya yadda ka san kawwa ya ga laraban ke suna da dan tamfai a gidanmu gaba ɗaya daga nan zuwa nan gaba ɗaya za a babbace shi a rushe shi a saka slide to gaba ɗaya nan to slide to za a sa sannan a ofta kamar hawa 63 kamar hawa 63 yawa nan kuma nan ma slide to za a sa tile masu haske kasa ma a sa tile. This is my house, wannan gida ne, gida kuma gidanmu. This is my family house. Don haka dole a yi slide to a yi dole nan ofta kamar hawa 63 za a yi yaran masu aiki kamar guda 6 za a ɗauko. Na farko Iliya, na farko dukku mai baki kamar an yaga zani, sannan akwai atiku sarkin yawo uban yawo, sannan akwai runduna, muna da runduna nura runduna mai kai kamar kabeji, ga jalo mai manta waya a Nijar. Assalamu alaikum. rashin arziki. To ka sani cewa nan ba gidan ɗan iska bane, gidan matan aure ne. Ni
wani mai nan ka ce dan ina ne kai dan wace ce dirbin dai da ka da du bai Baba ne dirbin dai in nuna maka inda ga ta maka take nan ba ta ban nan ni na mai nan kada ya kike yi mu je baka ita ba wallahi kana baka ita ba kuma ni muna da labarin ka tun a can to wallahi muna da labarin da mun gani ta ita ne raka ka mun gani ta mun raka ka wallahi babbe ka kai ka gurin da ta maka mun san kai gurin ka dan ma to mun taba ni ba da ka fara da kai gurin da ta maka ai nan ta dawo da ka biyo a hankali ai ba zan da ta nyamar bane ai abu da kaji na faɗa ka da inyamanancin nan nima na zama kudu ai ne ba daga kudin nake ba ya na gano ai kuma ba daga ai na gano kace a daga ina ne yawwa nan ne gidan naku assalamu alaikum gidan me nan ne gidan naku ya ma kake ba Allah autan ban dai autan tu da de di do bai do kundai do bai kai an ibo ina kai wa ibo ina ganin mutum kai ta ni fa ba daga kudu nake ba fa autan dirbin dai saboda salamu alaikum nan ne fa gidan gidan wa nan ne gidan nan ku ba wai ba da dai muka ba nan bane amma dai bari ta fita da wannan da ka ka kammala shi ba saba da abin nan din kai so kai muka da Allah mu alaikum salam a'a umma yaushe umma shigo ku shigo mana auta sannu da zuwa ziyarar wane ne ka zaka zuwa ba ne gidan kuka je ko sannu Allah sarki can ya je auta a can hanya yake ta nan wani ai ban da ƙarfi mai auta wani autan dirbin da a to wai auta muka sani bai wai kayan dirbin shi ko mana shiga ya auta ka ji gaskiya ne da bana so a rika ce mun wani auta kawai mun auta kawai guda ɗaya sai a rika saka kamar wake da shinkafa a rika saka waken to yawa autan dirbin dai ina ne kuma ni can a shi ne ce wai autan dirbin dai to kana bukata zalla haka kawai ni ban iya ba ni dai dirbin autan ne muna ba auta kuma dai autan ina ne gidan ku gidan mu ne kan al'ada kuma wallahi ba zai ba kuma ina ko zo mu je zo auta ko shi ko zan maka bayani yanda aka yi maka da nan din na gode ba ba shiga ran ba Allah ba ko mu je ba sai Allah ko ba to ba wani abu kuma ko a'a ba komai je wallahi to so ko kai ma askar za ka sa mun kai suna na bala mai aska a nan nake wajen majalisar nan da ka bala mai aska ka bude kayan nan da ala auta ka shigo ai bare da aska so na gode mai sai Allah ba albarka amma ko kai bala da mai kadin ne ni sai an nuna ko da amai mana zan maka bayani a ne kuma a bayani da nake mun da zan gamsu saboda da na ba zan gamsu da bayanan ki da yanzu ka daɗe ban ganka ba auta kuma na ka zo yanzu shine zaka mun haka Allah ba zai shiga ba da ba da shiga na mun ga Allah ba da shiga na mun ga da wallahi Allah ba da shiga kwana da komai daga nan kuma ya fito wallahi Allah ba da shiga na da ba Allah wannan magana ina za ka kariya ka ci ta ka auta dawo zo ina za ka inna lillahi wa inna karba sakon yabba kai faduwa zo da zama dama gidan ku da ai jiya ina kwanta a gida sai na ji labarin an ce ka zo wa hadal kururin me kace wa hadal kururin yanzu na gane ka wato akwai kura ka samo min kenan ana ga kura irin masu kyallin nan واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة ni ba dan kamso bane kar ka min iskanci magana sa hakuri na zaka bani hakuri da na baka sautu masu kyalle masu haske da nace ka so mu ko a cikin duhu za a gansu zama na hakuri na hatta mazan bakaratun sayyaratu wannan da kai na bi ka iskanci ka na san kana jin Hausa ba sarai na bi ka iskanci wallahi tallahi zaka dauna jaki Allah zan narke ka ya ga kai a to ai fara da ka dawo
ya ga ta na dauka wani ka dawo hausa amma abin sadda yawa ko ba gaskiya ba gwada da ka dawo hausa na nan ka ji da gani na je garin Dubai na zaga sai na je daira a nan kasuwar daira nan ake sai da haƙuri da na je daira in je daman na ɗau samfur ɗin haƙorin ka wala gaya maka sai da ka auna ma akai a samu wanda ya dace da haƙoranka ga tare aka rasa amma kuɗi na bai rasa ba saboda kai zubin da ne yanzu kuma duk masu mawus ɗin da ake laluba da abin nan duk masu siraran haƙora ne masu siraran haƙora sannan kuma babu yanda za a yi zaman to babu masu ban ka samun hannu a bakin ka ba tare da haƙori ba wallahi zan dauke ka babu masu wallahi zan daushe ka wallahi yanzu kayan kaje ka ga balarabe ba zai iya saka sai ya zata kamar a rami zai saka ba hannunsa a bakin ka ko a ba zai ko a masai zai saka sai ka bani haƙori ni ba wani ko haƙori ko kuɗi na wallahi zan dake ka zan dake kuɗi na wallahi Allah zan dake kuɗi na ka ri kai daya na bi kai daya bani ba haƙori ko bani haƙori na bani kai baka san wasa ba ne a to bani tun da ka so ne ai sai ka bani hada wani an je Dubai ne haka ka shigo ko sallama ba lafiya ta'al ne haka ki zo lafiya gaskiya ko to ina jin ka ba ni gaskiya zaman garin nan ba gaskiya ishe ni ruwa nake so dai tukuna da isha ruwa ba ki labari to ba gari jiya nan ba ne ruwa gari jiya nan na ce maka za ni ba cikin ta ka saba sha ba impossible ba impossible wala amma ba zai yi ba haba na saba da shan ruwan ma ga firinji nan a bakin titi tukunya sai ka zara kwandala in ciro ma lemo kake so in lemo kake so ka danna lemo idan abin da kake so shayi kake so ka danna shayi da abin da kake so gashi nan a rubuce danna kawai za ka yi kana son kwandalan nan shi zai faɗo amma kuma shi kenan za a ce ne ruwan ma sai na jawo bayan na jawo na zuba a kofi bayan na zuba a kofi sannan kuma ɗauka in sha ya haifar mini da tetanus duk wata to bari in dauko maka kuɗi ka tafi gidanka ka je ka ciwo dan wake idan ka ci kaga da akwai ruwa da ake kulla na kwandala sai ka siya ka sha haba fitina kana da yawa haba amma menene ni ko bari ki ji ni fa a dubai ko ga miki akwai african restaurant a nan daira nan muke zuwa mu hau mota mu je a soke ma african restaurant ka danna linta ta kai ka linta hawa na 7 mu ga turawa suna sai da abinci da canisawa su suka sai da abinci da abinci na layi iri farfeshen kaza ne in shi kake so ka kwasa ka ci ka fi na ɗan kashi za ka ci ba ma abin da kuma ga shi na ina kuma a dirham 15 kacan amma kuma shi aka ce a ta bani je wani wajen wata mai dan wake duk gumi ya kakkallo mata ta dafa dan waken ko wanka ba ta ba tana bani dan waken kuma in ci dan waken in haifi da wani abun nan ina ba da zan zuba da kaina ba to yanzu ne kawai rashin waya kake so in kawai ni yanzu ki kawo min abin da ina ma fa larabcin nan ma fa ba fa tabbatar da ka iya shi ba a ba amma yasir salasa arba kamsa wa hadar qurun qarna jamalun baqaratun sayyaratan hamamatan kace kuma ban iya ba ka iya wa wallahi to yanzu ya kake so in yi da raina kaga gidan nan ma fa gidan haya fa muka dawo maganar gida ba mu da haya kulli haya gaba ɗaya ba mu da komai to gidan haya muka dawo dan Allah da haka kai mana to ya na ya ne zama na ka zauna wallahi anan wallahi Allah ko pizza ta kare da na ci ne zama na yanzu ba zan koma ba sallallahu alaihi wa sallam yanzu shi kenan na yi na farko na yi na kwarai da gaske to ni ina kuɗin bai Allah ba zan tsara a garin nan ba Allah ko ba gidan mu mun da gidan haya ko gida da kuma yanzu wani kenan na yi gida ba zan koma ba to ina ku zaka koma ina kuɗin kai haba wallahi Allah ba zan zauna ba ni da na zama garin ba sai dai je in igama ba in igama ta mai ka 60 wallahi Allah a bare na da abin da na nan gwara abin da na kan garin yayi a zuba na yashi mai sanyi shikenan yanzu shikenan na da ci kaza
gama cikawa to wallahi Allah mai gida ai ba sai da ai na san koro da kudin wallahi ko da karba sai na yi wallahi Allah mata تعال تعال نلعب عينا yaran da zaka tashi da shi ranar gobe kiyama a ce baka san shi ba akan me larabci ne wannan nake ruwa miki kike wani abin nan larabci ya gida ya aiki daga ina haka Allah sarki to kafin ki gabatar da uzurin jatumanki ya kamata ki saurara ki gabatar da uzurina da abin da zan gaya miki domin kuwa ni ina so in zamanto sila ko kuma in zamanto ma'ana da in zama mijinki wanda ni ne sila in zamanto na shiga aljanna don haka magana zuwa wajen babanki ba ta taso ko aiken babanki kai don haka abin da ka wani sakarci ne wani kuma da kanan kuma da kanan kuma da kanan nake miki me ya haɗa ku da shi soyayya na zo trying to saka maka sakon da ka bayar shine sai tsaye da ni a nan wuri na ta shine dan banza ita ne ki da miki lalata ban gane zan mata lalata ba kai to ka bai hankali ba mai da soyayya in ta kamar ka je wani guri ka dawo ka zo da wani ɗabi'u wannan ɗabi'un ba ɗabi'u na gari bane ana ta zahabu ilal ma'i ruwa kenan ana ta zahabu ilal dari dari gida kenan dan ubanka ta nemi ne ina dari ta nemi dari ne ba haka dari ita ba dari haka guda ɗaya kwaya ɗaya ta nemi dari ne saboda haka kai ka ba hankali baba na ne wannan yarinyar karka ko a hanya karka ƙara ganin ta wannan sai da zan zama sai na kai wallahi sai na kai ƙarar ka gudu malam dan ka samu ma ana son yakka kamata a ce ina son yakka duk garin nan ba ƴan wanda nake so sai yakka sannan kuma za ka lokacin za ka hana ni neman yakka kuma alhalin Allah ne ya haɗa ni da yakka akan hanya kuma na so yakka sannan aka ce kuma ka so yakka akan ma za ka ce ka so yakka sai na ji ba na ƙaunar ka dan ban yadda da to tun da yakka da na sa kana so na dole ni ma in so yakka dan haka ni ba kai zan aura ba in ma ana aura da mun ina sa kai dan kabe ka da mai har ka ce wani wai ka ta da habi ilal mai ruwa kenan kuma wancan dari ka ni mu dari kina ji zan zo kai ina dan kawo mai Allah zan fara sannan zubar ma da haku zan kawo bugu na ga maka mata da kije zan kai bugu ka ba hankali na ga maka nan da kai wallahi sai kai baban Allah sai kai an daga nan da fito daga nan da fito ai kina ji wato kin gane dan ya ba maka mai ban gane ka ba mu wallahi ba ni ba abin kai ni ba abin indirect azo ya ba abin indirect ko dan maka fa na rati elaf kira al'abti ka da mai wallahi sai rabita ina kai ne na'am katari abin da yake tafa da ni wannan yaro da bakon da bai autan da bai na bashi sako kudi makudai masu yawa mun yi sakar kake cewa kasar larabawa san akwai dabai akwai dabai ta zai to dabai akwai dabai yawa ba dabai ba dabai to na bashi sako ya siyo min wayansu abubuwa mun yi sakar da shi sirri kai mun tabbata mun yi sirri ke cewa kun yi sirri da shi mun yi sirri har ka ƙara kawo mana wata kalma ta bature a nan gurin mun yi sirri da ranke da kwanaki sai da aka yi biki na jaddada kalmar Hausa to mun yi da gaske sirri mun yi sirri ashe ba ka da mantuwa mun yi sirri da shi haka na ba shi makudan kuɗi masu yawa wato bai kawo kuɗin ba bai kawo kuɗi ba bai kawo sako ba bai kawo sako kaga lahun ba kuma ni lahu kenan Allah ya taimake ka Allah ya dada ma girma Allah ya ƙara ma sani Allah ya dada jan kwana Allah ya ƙara wannan masarauta adalci da kuma duniya da suna da kasai Allah ba da wata saki mai martaba mai rasuwa Allah ya ji kansa Allah ya gafarta mu idan ta wuta zo da mu da kai Allah ya sa mu cika da ranka ya dade abinda wannan yaro imin dan Dubai ƙasa ta Larabawa mai tare mai cike da kayan alatu wannan yaro baban Dubai ranka ya dade ya zo bar gida na zaki wajen yata
sai ido da wasu ɗabi'u irin na ƙasar Yahudawa dan ba irin ɗabi'un ƙasar Dubai tun da ƙasar Larabawa ce. Wani autan Dubai? Shi autan Dubai. Autan Dubai. Ido ranka ya daɗe har wani ɗan yake kamar ƴar barewa. Gaje-gaje yake yi. Har da habaice-habaice. Da wani ƙaton takalmi. Da wani takalmin sai da ka san amalanke an yi mata lodin itace ranka ya daɗe. Jangwai. A ƙofar gida. Jangwai. In shi ko dai baka zabga masa mari ba. A wannan gurin. A gurin. Yaushe. Wannan gurin aka yi. Ƙofar gidan na kai ba da shi ban yi. Ban yi. Ban da. Kai da ke ni ma ya ba abin da nake nufi kar ka ɗauki hukunci a hannunka ko ba ka bai labai. Saurara. Ƙaran ka da ni ma na kawo ƙara. In kowa da ya san lokacin da ɗan auta yake a garin nan kafin ya je Dubai ai tare muke yawo. Haka ne. Muke zuwa gona muke komawa shi ne da zai tafi ma an ce ya siyo min dokin kara. Shi ne wanda ya dawo. Wani ne ya ce wani wa ba ni ba shi in daina yawo da shi. Wani wa ba na wanka in daina yawo da shi. Auta. Shi ne nake so ni ma a kwatan min haƙina mu shirya. Ba kwatan ma. Amma ni ba zan yadda a ce dan autan da bai ya kamo wata tarbiya. Bai zo maka da sabulu ba. Wallahi ko ka dauki mataki ko kuma in na koma ni ma an bi inuwar jirgi wallahi a tafi da ni. Wai kai. Unguwar ku ba masu kantin omo. Me ka gani? Akwai karancin wanki da guga. Ito ai da ko aka kawo ni yasa dai ba mun wanka. Amma da masu haski. Wala bai. Wai ne ya ce. Motar omo ma ta gashi tun dire ta haɗu a sau bakwai ta faɗa. Ina ba lele. Kai. Wannan rigar fa fara dan labai na je in zo da shi. Kira zo da shi. Ya kama na. Ya ka ai dan hotel ne labai. Ina da matsala da. A'a sai kan ba za ka je ba. Ba za ka bane. Ya fada yi ba. Salamu alaikum. Alaikum assalam. Yana ina. Nan da ka zauna. Kinga. Ba da ce ba. Ba da ba. Ka dube ita ma mai abincin yana ma. Kai. Kai bugun dan banza kaman kariyar tofa. Auta da bai kai abin da za ka yi mana kenan a garin nan. Ina sakona. Yaushe. Kaga. Yaro ka san wannan? Kar kai mun tusa. Ka gane shi? Wannan fa. Kaga ya sako da kasuwa ne ko ya gane da kasuwa yake gane mutane. Kaga ya gane hannu. Wani irin kasuwa ce. A autan da bai. Amma ka Abin da wulaƙanta ka duka mana a garin nan baka kyauta ba. Kuma dan haka ya mu dauki mataki yanzu nan. Kwakwara. Na'am. Kar ka tafi Wato ni dan Allah wannan magana ba ita ce ta kani ba. kuma Irin wayannan maganganu da kuke yi na wannan gari na ku soyayyen gari. Ni ba ita bace da mutanen garin ku soyayyu. To da mutanen garin ku rikitattu wanda in za su yi ba sa tsayawa su magana wadda take ba a hanyar labar kake ba kai ba na hau ba madda ba lugga ba balaga ba kudu don haka da Allah kai bishiyali ma kai kai ba gaskiya ba ya ba da haka kasuwanci na ba kofa daki ba ya ba da shi ba da ya ba shi ka ji ko ka ji ya ba da shi ba ni magana nake tafiya ta kai kayi wa hukunci karan tsaye kai kayi wa kamar ne labar kake ba ka ji sai ka ce zai sha da mai na wai maga ni fa magana nake fita tafiya ta duka ni komawa zan yi gaskiya ni ai zan koma na ta ka ya ta arab zan koma ni ba zan zauna a ƙasar nan ba kana ta ka da haka kai za mu ina ga za mu tafi da wannan akan shi gidan museum akan shi gidan museum a rika sa shi a keji ana ina za ka yi nan buhun ubanka gidan ni yanzu ina ga ma kai zan koma kaga daga nan ma na ga ina kamar shekara 3 kai zan koma dubai kai zan koma ya rika da shi na Allah ka hakuri a gaban hukuma kake yin wannan ni yanzu ai na wuce level din ajin matsayinka wani kai ba kaga ni wannan da abin nan ku gani nake duk wani bawai kamar ba mutane ba ma ne ka da ta ba yana ba ma an ba mutane ba ma yana ba amma wannan ni kamar ba mutane ba haka nake kauta kamar kai ka wuce ya ba ku da kai da kai wallahi sai ka da koyon gobe wallahi tallahi amma yaran nan kine bar magana yana ji kana ji ai kana gani ina ta mai magana ma ya tsaya ka gani ya amma ba ki da kirki duk shafin ki ne wallahi
laifinki ne ya da ya ce yaro daki yana mai shawo kansa yana mai hakuri ba komai yana mai idan ka bada kin da rasa kin sayar gida to kin sayar gida kudin kuka wanda mun sai to ya da ya ce kuma yaro kiki to wannan ta wace ce gidan kuma ta wane ne ni kike fada ni kike fada kunya ba komai mata talha ne ko a ta talha ce ba ta sallau dan toro ce ba wallahi ba ta sallau dan toro ce wallahi tallahi amma ba ta kyauta ba wallahi ba ta kyauta ba ta isa amfani da shi a matsayin amincewa so nawa nake gaya maka irin wannan abin amma ga shi ne yanzu sakacinka ya jawo mana in ya yi jini yana so ya shigar da ita ciki sai takunkumi ya yi masa shamaki ita kuma ba ta iya waige da ankarewa sai tana juyayi. TMA Productions ke gabatar da shirin zaɓin Allah. Kudewa Allah zaki da bikin wasu ta wannan yiwuwar hanyar da kika zaɓa kan ki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. zaman ka da baki shi ke tabbatar min na cikin wannan duniya da ya zama mutum karku a rayuwata. labari ne da ke tafiya da kwaba manufar shirin ya so ta matuƙa sai ya kiya daga bisani yana tunanin makurba ɗaya da suka tsotsa tare ya ɗaura ta a taitayinta don baya daga musuwa. Zaɓin Allah shine shirin da ya sa na ciki hawaye kwalla da zuba. Muna zaman aure amma kamar ba shi nake ba. A cikin aure da daɗi ni dai daɗin ban jiya ba. Sai kwamba nake da kwanci ban san kwanciyar hankali ba. Allah na barka zaɓi sauya min daina kuka. Zaɓin Allah shi ne muke nema ga shi rayu. Shiryawa Usman Ma'azu, ɗaukar nauyi Ali Gomzat, ba da umarni Aliyu Saira. Ban san auren zai zama kan ba, na amince aka ɗaura. Na kasance ni da mijina a kuda yaushe sai dai tijara. Ban san ne matsalar ba, balle ma in samu in gyara. Babu wannan wala a fuska, zuciya tana ta yin kuka. Allah shi ne zaɓi. Ya yi musu tsakani ita kuwa tana ganin zaɓin da ta fara yi kamar da abin gani a yaba. Kash ina da gani da haka haƙuri mafi inganta irin zaɓin Allah. Lokaci ne irin da zan bayyana mu duniya halin da muke ciki? Tun jiya ban san na ran abu har zuwa wannan lokaci. Shirin wasan kwaikwayo daga cikinsa hikima tana fita. Zaɓin ku ne 'yan kallo babu watsarwa akwai jarumai ƙwararru na ƙure makurar bajinta sai shirin zaɓin Allah yana nan tafi. Kamfanin 620 da haɗin gwiwar Hassan Enterprises ke gabatar da 'yan uku ɗan auta ne ke ƙorafi yana kokawa kansa ya yi zafi don bai samu 'ya'ya ba. haka ya haka wannan da ganin ki ba ta nan bace ba mulin garin nan bace ya aka samu Ya'ya guda uku. uku
ne kai mu a do Allah bakarki haka tsofai da ni a ce ni ne wannan aiki sai mata ka ta biya uku sanar lafiya sai ga matan dan auta su biyu sun haifi yan uku bayan shekara 3 babu haihuwa amma ba a nan take ba ita ma uku kuma ba ta san Zainab ta haihu bane yanzu kai ashe kishiyar ta mata haihu baka gayan ba sai ka ce min Hadiza ce ta haifi ya uku kawai ana cewa kishi na wajen mata amma wannan kishin ya kare ne a wajen iyayen matan ashe shi ya da ba shi ba ne ita zan daushe zan kwana na naushe ni kina ni ya ha mu janya Allah ku ya hakuri to ni da wani da ba kuma da ku don kuwa a lokacin wankan jego an hau sama an fado an yi fito na fito da kallon hadarin kaji an tada kura murna kuwa ta koma ciki Allah sai da muraba mai kenan me ke faruwa kana na tana mai rashin kunya da tsiwa haba Hadiza me yasa zaki mata haka haba Zainab ke ma kin sa ai bazan mata rashin kunya ba kawai ki bari mata bana kin magana a kai na daura saboda madigarta iska na shiga cikin madigar dole ka mai ka wai ga wanda nake pampas ne ba kai ake kalla mun wallahi ba gani wallahi ba da mata biyu ya uku ga uku ga shi na shiga uku ga bala'i uku ka gani 3 da 3 Allah ya sifa ke da yan nan fim ne da zai shakatar da ku da ɗaukar ɗimbin darasi saura da me ku biyo mu ku sha kallo yan uku zaki jerin farka tafiya da nisa Allah ya tsare ki sharar barka Allah ya kai ki lafiya mai du'a ki je ki dawo ki ce kina da lafiya magani ki dauko ki kawo ki maka ki hanzarta lafiya ta ko za ta dawo sauri yan mata dare yayi manza je kirin barkara zani zan tafi ni aniya zani farkara tafiya da nisa mai gida na yi sallama ganin farkara labarin ta yarinya ne da ta shiga cikin halin niƙasu a gidansu saboda rashin ciniki idan an ɗora mata miskinan da tun da sai kun fita kun nemo za mu kai bakin mu ta zamo abin tausayi tsangwama da tsana ki san neman kuɗi ki san neman abinci ki san neman na kanki zalunci kalma ce da talakawa suka tsana daga shugabanninsu amma zalunci shine abincin wazirin batu wanda bayan shamaki da magarya akwai takardar yin kiwo ne kuma suna shiga kogon kawar da sarkin batuji da kuma kwantar da yarima domin kare karagar mulkinsa Aminu babawo ka hauka karagar nan mu sarauta ita ce gadon kwarai mulki mu mallaki jama'a da abin da suke da shi ita kanta masarautar ba ta kai mahaifina shirin da aka daɗe ana nazarin shirya bisa al'adar bahaushe shirin da ya zama madubi abin duba ga masu daraktan ruwan bagaja Ilyas Abdulmumin shi ya ƙara ƙirƙirar wannan labari ya kuma ba da umarni
kada ka sake a baka labari. Kana tare da ita ta asirce ka ko sai da ta yi da kai sai dai kawai soyayya ku kuke yi kuna ta soyayya. Fada alkhairi, fada alkhairi, fada alkhairi, in za ka furta fada alkhairi mai daɗi. Za ka furta fada alkhairi, fada alkhairi mai daɗi dan uwa. Faɗi alkhairi labarin akan zamantakewa uwar gida da amarya a yayin da uwar gida ta zama sanadiyar auro amarya cikin gida bisa shawarar mai gidan nata da ya ƙara aure a ganin cewa ita uwar gidan bata samu haihuwa ba. Faɗi alkhairi. Kawai a gidan da shi kenan kuma don ta yi ciki sai a dinga This is not our time, ba lokacin da wani. Sai dai zuwan amaryan ke da wuya sai wutar kishi ta ruru a zuciyar uwar gidan inda take ganin kamar amaryar ta zo da wani siddabar na kwace madafin iko. Faɗi alkhairi. Na nake dai murmushin so aure dodon gwagware. Na yi alfahari da godewa buwaye da na yi aure. Murmushin so aure dodon gwagware. Min yi alfahari da godewa buwaye da min yi aure. Walwala ta murna ta yau ga ku tare. Ba ku yin fashi gashi zama da ni ku jure. Zuciya fari ba kunci a gare ni tare. Haɗakan muka ke masoyi gun muka yi ne muku amare. Faɗi alkhairi. Wace irin magana ke mun ne? Tun da nake da Hajara a gidan nan ta taɓa ɗaukan min wani abu, na taɓa neman wani abu a gidan da na rasa. Allah sauƙin lafiya. Ina ga ɗan nan ba ita zan baro. Da yake an ce miki ni ba ni da cikin da zan ɗauka ko? Faɗi alkhairi. A hakan ya sa al'amuran zamantakewa suka sauya uwar gidan da na ƙoƙarin ganin bayan amaryan ko ta halin kaka. Zo mu kalli shirin Faɗi alkhairi. Shirin kamfanin Sky Entertainment tare da haɗin gwiwar Sadrash Production. Faɗi alkhairi. Umarni Hassan Gibbs.